A ƙaramar hukumar Minjibir da ke jihar Kano, aka wayi gari da wani al'amari na ban ta'ajibi, inda wata amarya ta haihu wata 4 kacal bayan ɗaurin auren. Shi dai angon wannan mata ya yi zargin an damfare shi ne, inda aka ɗaura masa auren matar duk da cewa an san tana da juna biyu. Ba da wata ba kuwa angon ya maka masu ruwa da tsaki a wannan aure daga ɓangaren amaryar gaban kuliya. Ita dai wannan mata mai jego mai suna Maryam Bilal da maɗaurin aurenta Musa Khalil sun gurfana a gaban kotun majistare mai lamba 62 da ke zamanta a ƙaramar hukumar Minjibir da ke jihar Kano, ƙalƙashin mai shari'a Ibrahim Sarki Ibrahim, inda ake tuhumar su da haɗa kai da aikata laifi da cutar da wani mutum akan laifukan da suka saba wa sashi na 97 da kuma na 322 na kundin tsarin shari'ar musulunci na jihar Kano. Angon dai mai suna Aminu Ibrahim ya yi ƙararsa a ofishin 'yan sanda na Minjibir cewa Musa Khalil ɗin ya aura masa Maryam alhali tana ɗauke da juna biyu, kuma watanta 4 da kwana 28 ta haifu a gidansa. Ko da ɗan sanda mai gabatar da ƙara Sajan Kabiru Bashir ya karanta masu ƙunshin tuhumar da ake masu, sai suka musanta. A nan ne mai shari'a Ibrahim Sarki Ibrahim ya ɗaga zaman zuwa ranar 14 ga wannan wata da muke ciki don ci gaba da sauraron ƙarar ba da belinsu. Daga nan ne lauyan da yake kare waɗanda ake ƙara ya roƙi kotun da ta ba da belinsu, kuma kotun ta amince da roƙon ta bayar da belin nasu, bisa sharaɗin sai an samar da mutane biyu masu kamala su tsaya musu, sannan kuma su ba da hotunansu na fasfot guda 2 a kotun, sannan kuma ɗan sandan kotun ya je ya gano gidajensu. In kuma waɗanda aka yi belin suka tsere wa shari'a, masu belin za su biya 100,000 kowannensu. Bayanan da suke fitowa dai sun nuna cewa wani mutum ne mai suna Sanusi Bala Alele ya yi wa ita amaryar wato Maryam wannan aika-aika har ya ɗirka mata juna biyu. Allah Ubangiji ya sawaƙe ya kuma kare mu daga tafka abin kunya. Shi ma maɗaurin auren ya yi mugun nadamar faruwar wannan al'amari. Domin samun labarai da ɗumi-ɗuminsu, kuna iya subscribing ɗin wannan channel ɗin, kuma kuna iya danna ƙararrawar notification domin sanin da zarar an ɗora sabon labari. Mun gode.